Kirri da kyau. Allah ya kirri da kyau. Sarkin waka. Gaisuwa nake mai martaba Naziru Sarki na amsa. Allah ya kiyaye kai tsare ka daga sharrin masharanta. Duk wanda yake so ya ga bayan kai Allah ya ga bayan shi. Amin. Duk wanda ya sawo ka gaba ya Allah ya kauda mashi. Amin. Ya Allah duk wanda yake son ya ga bayan wannan bawa na kai Allah ka ga bayan shi kamar yadda ka ga bayan Fir'auna. Amin. Saboda dai komai kai ke bada shi, basira kai ke bada ta, komai kai kake bada shi da wanda ya so, mulki da rashin mulki din naka ne. To ya Allah ya kiyaye wannan bawa Naziru sarkin waka. Allah ya taimaki sarki, gaisuwa nake sarki, uban mara uba mai uban ma kai ne, tauraron zamani jigon talakawa. Gaskiya ne. Uban mara uba godiya muke. Sarki ya gode. Allah ya taimaki sarkin waka. Sarki ya ga zuwan ku. Kuma gaisuwa ku ta kai gurin sarki. Je sarki ya ba ku kyautar mota Range Rover ɗayan talakawa. Sababbi. Range Robobi sababbi. An ba ku Range Rover sababbi. Allah ya ƙara nasara. Robobi sababbi. Allah ya ƙara nasara. Allah ya ƙara tsare ka daga sharrin masharanta. Allah ya kiyaye sarki daga sharrin masharanta. Amin. Sarki ya gode. Amin. Allah ya kira gode mun gode. Amin. Sarki ya gode. Ƴaƴan talakawa sarki ya gode. Innahu ala naj'ila qadir. Me kuke yi anan? Muna jira mu kullum mota. An kama sarki. Ka ce shi ba. Waye kama shi? So what? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So what? Amma kan lamu Shi ba. an kama shi. Innahu ala naj'ila qadiri. Ba zai yi Innahu ala naj'ila qadir. An kama sarki. Wallahi wanda ya kama shi. Duk wanda ya kama shi. Shi ma Allah zai kama shi. Kuma tabbata da abin da ya tabbata. Kwarai Allah ba zai basu ba. Ai abin ne ya kona min rai. Saboda me abin ya kona min rai? Allah ne ya yi shi ba mutum ya yi shi ba, kuma Allah ne ya ba shi basira ba mutum ba. Amma mutum da kai ma da ana mai fitar kuɗi. Shi ne dalilin da yasa na ɗauko wannan makarai. Saboda ba wai abakan lahu ba kowaye ya kama shi. Yoyi hanya ya kama shi. Ya annabi da alƙur'ani sai ya shiga makaran nan shi ma mun kai shi. Mai dai makaran shi ne last card. Allah da ya halicci na biyu shi ma kuma shi zai ɗauke shi da makaran nan. Mu je mu kai shi mu tura shi kasa. An kabari za mu raka shi yara. Abin da ake faɗa na mu a Najeriya ake kai yancin da zai waka wanda yake so. Kuma mun shata ne ya mutu da mutuwa don waka. To mamman shata shi za mu ga Naziru shi kuma yana mana abu daidai da mamman shata. Shi ne ake neman a nuna ba a shi. Don ba a san shi a Kano ya dawo Kaduna mu muna buƙatar shi. Idan na fahimta, zai suna malam. Sunana Naziru Fishman Kuntuwa. Ba wani lakabi kawai. Da ka ta Fishman kawai Kuntuwa shi kenan. Cewa mai makara. Wannan mai makara garanti kenan in kiyata kenan a mutuwa ba wanda bai sani ba da makara. To yara za mu yi addu'a ku dawo daga baya baya. Allah ya sa Naziru wanda ya daura Naziru lokacin mutuwar shagon shi ma ya hau makara. Ku ci wanda ya ci nama Naziru ya da kuma makara Allah ka sa ka da wanda saura shi a makara. Amin. Everybody is getting Kowa da ya ci shi wannan basiri ne ibnu basiri